Masalli ala sayyidina Muhammad ya nabiyullah shafi'ullah kanzillah Allah abun godiya annabin rahama abin yabo da rabbi samawati ya yarda ya nuna muna wannan rana asabar wato inda muke a nan ce ne babban ofis ta kungiya 'yan jarida na Afirka masu magana da harshen Hausa. Godiya ta ƙara tabbata zuwa ga Allah mai kowa mai komai, tsira da amincin sai tabbata zuwa ga annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi ta'ala wa sallam, domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lahira. Da sunana shugabar wannan ƙungiya 'yan jarida na Afirka masu amfani da harshuna na Hausa, da sunan abokan aiki na gaba ɗaya, muke kai gaisuwanmu da yabon girma zuwa ga shugabannin da suka halarci taron buɗe wannan gidan ƙungiya, da kuma ministanmu na sadarwa wanda ya riƙe alkawali ya rigai kowa a nan, wato kuma don wani ɗan abu kaɗan da aka ɗan samu na da yake da duk da dai ya zo ba a fara ba a shirya ba, to da sunan ministanmu na sadarwa na communication na ƙasar Nijar gaba ɗaya, da sunan shugabanmu manajanmu gaba ɗaya na gidan talabijin ƙasa da na rediyo na ƙasa gaba ɗaya Alhaji Abdullahi Kulbali, da sunan mai ba ma gwamna shawara wanda yake a nan hannun dama na SJ kenan, wanda ya wakilci gwamnan jihar babban birnin Yamai, da sunan ƙanan tsohon shugaban ƙasar mu murganyi Alhaji Muhammadu Tanja, shi ma Bura Tanja yana a nan zamne a nuna na hagu, da dukkanin bakin da suka halarci wannan buɗe ƙungiya a nan babban birnin Yamai jamhuriyar Nijar, 'yan jarida da suka hito daga Najeriya, da 'yan jaridu da suka zo wato namu na nan gida Nijar babban birnin Yamai, gaba ɗayansu muna yi kowa barka da warhaka, barka mu da sake saduwa kasancewa a tare da ku a wannan lokaci. Lalle yau abin murna ne, ƙungiyar nan ta samu wuri, ta samu wato mazauna a nan babban birnin Yamai, kuma makasudin buɗe wannan gidan ƙungiya ko na ce siege a turance, tun da mun ka yi forum da shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Chani a ƙarƙashin jagorancin CNSP Majalisar Ceton Ƙasa, babanmu wanda ya san ciwon talakawan Nijar, ya san ciwon ƙasar ma da kanta, ba a taɓa ganin inda shugaba ya zo ya ɗauki nauyin 'yan jarida a ce ga ƙungiya ta zo sukutum za ta yi babban taro na 'yan jaridu, ya buɗe bidjet ya ɗauki nauyin wannan taro na 'yan jaridu ƙasa 11. Wallahi mun bar tarihi a jamhuriyar Nijar. Kuma shugaban ƙasa mai girma General Abdurrahman Chani, baban ƙasar Nijar, baban talakawa, ya kamata a ce tunda muka gama forum wannan taro mai muhimmanci yau kusan wata 2, ya kamata a ce mun zauna mun yi wanda press irin ƙoƙarin da ya kawo, ko na ce taron manema labarai a harshen Hausa, tunda wannan magana yau ta Hausa ce. Wato ya kamata a ce mun yi magana akan ƙoƙarin da ya kawo a tare da wannan ƙungiya, a tare da ma 'yan jaridu gaba ɗaya na duniya ba na Nijar ba da ya ba ma muhimmanci. Kowa ya sani shugaban ƙasa General Brigadier Abdurrahman Chani yana ba ma 'yan jarida muhimmanci, yana ba kalmominmu na gida muhimmanci, bai taɓa yin magana da turanci ba, bai saka Hausa da zabarmanci a gaba. Sannan sauran kuma yaran idan aka zo gidan talabijin na ƙasa za a yi na buzanci, za a yi na gurmanci, za a yi na barbarci, na tubanci duka. Shugaban ƙasa ne wanda yake so a dinga kama al'adu na ƙasa, a kama kalmominmu yaranmu na gida, wanda tun kakanninmu mun zo da aka aye mu mantar da yaranmu a cikin ƙasa. Muna so a ba ma yaran Hausa ya zamanto na farko
a cikin ƙasa yare na farko a buɗe makaranta, ko da ke minista duk yayi maganan nan ana shirin buɗe makarantu na ɓangaren koyon Hausa, zabarmanci, busanci da komai irin da duk yarurrukan mu na cikin ƙasar Nijar, jamhuriyar Nijar. Domin kalmar mu ta gida tana da muhimmanci, saboda mu kai sako inda muke son talakawan mu da basu karatu na cikin jeje na cikin daji ba lalle bane dole karatu yana da muhimmanci mutum ya iya turanci. Yes, mun yarda kuma su suka rene mu, amma yanzu lokaci yayi da mu za mu tashi mu yi zaman tsaye mu rena kanmu da kanmu a jamhuriyar Nijar, mu rike kalmomin mu na gida, yaran mu na Hausa, kalma Hausa da zabarmanci kalma ta zo na harko Hausa, domin ita ce duk duniya ta riga ta shiga ita. Zabarmanci a sake dawowa da shi, a rubuta ma in ma leta za a yi, in menene komi da zabarmanci, da Hausa da zabarmanci. Wannan shine dalilin kafa wannan kungiya. Kungiya ce ta 'yan jarida na Afirka masu amfani da kalmar Hausa, amma ba daga nan ta tsaya ba, Hausa kawai, da sauran yaran mu ma na jamhuriyar Nijar. To baya da shi za mu sake dawowa a ɓangaren shugaban ƙasa mai girma General Brigadier Abdurrahman Chani, a dangance da canze-canze da sauyi da ya kawo tun daga hawansa 26 da aka yi juyin mulki zuwa yanzu. Kowa ya ga a ƙas ga naune ba jiyo ba ne irin ci gaba da aka samu a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A matsayina na shugabar wannan kungiya ta 'yan jarida na Afirka masu amfani da harshen Hausa, ko ba ni kaɗai ba, kowa ya gani a kafafe manya-manya na sadarwa irin su BBC, Deutsche Welle, murya Amurka, ai suna aika rahoto kuma suna ganin abin da ke faruwa. Banda 'yan jaridu na nan jamhuriyar Nijar da ta ƙasa da na rediyo da masu zaman kansu duka. Sai mu dawo ta kiwon lafiya. Kiwon lafiya da aka ce lafiya uwar jiki, babu mai hushi da ke. Shugaban ƙasa mai girma mai adalci ya zo ya kawo wato mashin, ko na ce abinda ake wanke jini, wannan ciwo na daji, ciwon koda, kyauta ruwan Allah. Wannan kuɗin ina ga wajen shekara 30 ko 30 da wani abu ake da yadda haka nan ma, dubban da magunguna da masu tsada. Ya kawo canji, wannan ma kaɗai ya isa. Ga ka da ciwo, kai talaka baka da kuɗin da zaka bada a wanke maka jini. Shugaban ƙasa ya kawo wannan kwamfuta ta wanke jini, injin na wanke jini, na duba lafiyar mara lafiya ko ma wace irin lafiya ce. Ya ce ya kaddaman da wannan me yake da suna, wannan injin da ya kawo, kuma ya taimaka ne ya kawo dan saboda ƙasarsa, talakawan ƙasarsa, saboda kukan da suke yi a da, a yanzu ya dawo dariya, ya dawo murna. Kowa ya gani baya da shi. Mu dawo a ɓangaren abinci. Muna ta ji a cikin yanar gizo, kafafen sadarwa na zumunta irin su TikTok, Facebook, waɗannan mutane muna mai kiran ku ya ku 'yan ƙasar Nijar. Wallahi ku bar bin jita-jita. Ku bar bin jita-jita, musamman ma 'yan uwana 'yan Nijar, ku bar bin ra'ayi dan ra'ayinka. Kana sukan ƙasarka, kana ɓata ƙasarka, ga abu ana yi, ci gaba ya samu. Muna ji ana kira wai ko noma ba a samu damana mai albarka, ba gaskiya bane. Takameme shugaban ƙasa mai girma General Brigadier Abdurrahman Chani ya tada tawaga wuri gefe lungu Muhara da Tilibiri nan inda tashin hankalin yake, akwai wani ɗan ƙauye na nan an samu cimaka, an yi noma, abinci ya wakana, Allah ya sabko da damanarsa mai albarka. Daga Tilibiri a komo nan Maraɗi, miliyar nawa aka sa, aka ɗauki hilaye masu ɗimbin kwaɗi da yawa, da yake mu Nijar muna da hilaye. Aka gyara, aka yi noma, banda kahin damuna ta zo, noman rani da aka gyara na shinkafa, aka buɗe wurin shinkafa kawai. Ga damuna ita ma ta sa albarka a ɓangaren Difa, ɓangaren Zandar, kowa ya gani abinci nan zuwa gaba.
ba sai mun je an kawo muna abinci ana ba hanya ko an tare boda, wallahi ba sai haka ba. A nan abincinmu ya ishe mu, wannan shine muke fama da shi tukunna. Shinkafa, ai mun kare matsalar shinkafa kuma. Ga shinkafan mu ta Nijar mai daɗi, Ridi Nijar. An saka matasa malam suna nomewa, ku tsaya ku gani. Ai jiya na gani a kafa ta TikTok wani ɗan Najeriya shi ma yayi taron manema labarai, ce ku diba ku ga Nijar. Soja ne shekarar su ɗaya da 'yan watanni sama, amma ku diba ci gaban da aka samu. Alhamdulillah, wannan ma kaɗai ya isa ya wadatar. Allah abun godiya, annabi rama abin yabo sallallahu alaihi wasallam. Bayan bangaren ci maka mu dawo mai, wannan kowa ya sani suna hawa da watanni nawa suka rage farashin man fetur. To ko biye ne aka rage, to alhamdulillah shugabanninmu suka shuɗe sun rage, ba su rage ba. Sannan a dawo ta bangaren rayuwa ta gine-gine, yauwa duk wanda ya samu dama ya gina, zai gina endir, zai gina endir. Laka za mu bata baya, mun ma riga mun bata baya. Ton nawa aka ce, da a nawa yake na siminti. Wannan duk ƙarin bayani ne, wannan sai so mataɓi ne, sai zuwa ga shugabana manaja na gidan rediyo da talabijin, shi ma zai yi ɗan so mataɓi a cikin wannan zance. Sannan kuma da SJ na wanda ya wakilci gwamna ga yanan kusa gare ni, zai gabatar da kansa, da shi kuma kanan tsohon shugaban ƙasa. Dukansu za su ɗan cire, da ba zan so dun na ƙwace abin gaba ɗaya. Sannan abinda muke ƙara gaya muku, mu riƙe kalmar mu ta Hausa da zabarmanci. Mu riƙe, sun zo sun rene mu, mun ji mun gode, lokaci yayi a kai a ba mu ƙasa. Mu za mu rena kanmu da kanmu, mu muka san inda yake muna ciwo, mu muka san abin da yake muna daɗi, mu 'ya'yan ƙasar Nijar, cikakkun ƙasa. Dan akwai muna ƙasa, 'yan ƙasa, ba da su nake ba. Mu ji tsoron Allah, mu kama ma shugabanninmu na mulkin soja, majalisar ceton ƙasa ta CNSP, mu kama ma sojojin nan namu, wallahi sun zo da niyya ta ƙwarai. Allah, abinda za mu roƙo Allah Ubangiji ya kare su. Mashawarta, mugayen mashawarta, dama ba a mugun sarki sai mugun bafade. Wannan addu'a ita ce za mu taya su da shi. Sannan mu ƙara da Allah tsare mu, ya tsare su da maƙiyanmu turawan mulkin mallaka, da duk wani baƙin fata duk ƙasar da yake da ko cikin ƙasarmu yake a matsayinsa ɗan Nijar, da ya cuta ma ƙasar na Allah to na asirinsu. Duk inda suke Allah kai ba su sa'a, kuma Allah kai ya ba shugabanninmu wato sa'a bin mashawarta waɗanda ba shawarar ƙwarai suke badawa ba. Daga nan take, kuma a haka yake nuna mana suna da mashawarta na gari. Firaministanmu Ali Lamin Zen ya kawo nasa ƙoƙari a cikin wannan tafiya. Madugu, uban tafiya, uban balaguro, uban aiki. Babanmu shi ma kuna gani, shi ba irin kawai ya nuna kansa ne yana a jirgi yau, yana a jirgi gobe, yana a wata ƙasa na, ba irin waɗannan tafi-tafi ne ce ake da mission, ba irin wannan mission kin banza ba ce. Ta aiki ce tukuru, kuma idan ya tayi ana hiddo abin karara, ga abin da mun ka zo yi ba mu zo roƙo ba. Muna so a kama ma ƙasanmu Niger, wanda ya zo da aikin gaskiya, a raba ta daidai yanda ba za a cuta ma 'ya'yan Nijar ba da ƙasar Nijar. Kullum cikin tafe-tafe ne don saboda ya sama ma Nijar abokan hulɗa na gari na kowa. Ali Lamin Zen, Premier Minister ko na ce Prime Minister, wallahi muna gani aikinka na yi. Allah ya saka da alkhairi, ya kamata a jinjina mishi, domin shi ne ya tafi can ya tafi nan ya dawo na, kuma kowa ya suna ganin aikin da suke yi. Sannan abin da za mu ƙara gayi, mun ƙara nanatawa, zan ƙara waɗi a ƙarshe. Ni Hajiya Maryam Lawali Sarki Abzin,
shugabar wannan kungiya ta 'yan jarida na kasashen Afirka masu magana ko na ce masu amfani da harshuna na Hausa. Wato muna ƙara godiya da yabon girma zuwa ga shugaban ƙasa mai adalci, baban ƙasa, baban talakawan Niger, wanda ya san ciwon mu inda ya san kukanmu. Mun gode dukkanin kokarin da suke kawowa yake kawo. Allah ya saka masa da alkhairi da abokan aikinsa na majalisar ceton ƙasa CNSP. Mun gode, kungiya tana godiya. Dukkanin inda wakilan kungiya suke ƙasa 11 sun ce Maryam, wasu sun zo 'yan Najeriya suna nan gabana, wasu suna can musu samu suka zo suka ce a ƙara jinjina mu da shi. Ba a taɓa yin shugaba da ya darata kalmar Hausa yare na gida irin mai girma General Brigadier Abdurrahman Chani ya ɗauki nauyin wannan kungiya. Aka yi wannan taro, aka yi conference lahiya. Ya kamata mu dawo mu gaida sa, mu yaba sa da alkhairi. Kuma da bakin da suka zo suka tai su Antina Ja'atu, su Majo mai girma Hamza Al-Mustafa, da sarakunan gargajiya duka da suka zo, da ma manyan mu shika-shikan mu da suka zo suka halarci wannan taro, da 'yan jaridu gaba ɗaya mu yi hakuri da junan mu. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mu rike amana 'yan jarida, mu rike amana so uku. A bari aiki da mu muna cuta ma kasashen mu na Afirka saboda abin da bai taka kara ba. A gama baki da kai ka zo kana aibaita kasarka, kana zagin kasarka, ƙasa ta kaza ko ba haka bane, ƙaryar banza ce. Abin da shugabannin mu aikin da suka a faɗa tsakani da Allah, a bar canza maganganu, a bar juya su. Kuma da mu ake amfani, amma ba mu duka ba nake magana. Dama ba a taruwa duka a lalace. Cikin mu akwai ɗaiɗaiku na kirki, akwai waɗanda wallahi sai dai kawai mu ce Allah ya sanya mu bisa hanya ta fanni mai kyau. Saboda canjin ra'ayi ka zo kana suka wani kuma ƙasarka kuma duka. Wani misali zan bada, ɗan jaridar Najeriya ka zo a ce wai ka zo ka hauda muhawara a ƙasar ta Najeriya. Misali nake ɗauka, abu an yi a Niger, sai ka zo ka yi muhawara kana rantsuwa kana ƙari. Wasu 'yan jaridun suna rantsuwa suna ƙari a ɗaura muhawara. Kai dai ba cikin ƙasar take ba, misali kai dai ba gaban ka aka komi. Mu muna son idan wannan ƙungiya da aka kawo, in ana buƙatar wani abu a kirawo mu ƙungiya, duk shi sa muka sa ƙasashe daban-daban. Muna son mu ji gaskiya ne, ƙarin bayani, a'a menene kuke so, a muna buƙatar inda gaske ne a turo muna wannan abin bidiyo ko kaza mu tura. Ina magana ba Najeriya kaɗai ba, ko Ghana kake ko Kamaru ko Chadi. Yasa muka buɗe wannan ƙungiya, sai mu ce to gaskiya ga abin da aka ga abin da aka, amma za mu tura muku kuma ku samu ku yaɗa abu dan kai zama ƙarya. To shi yasa shine ƙarhin kafa wannan ƙungiya. To mun sha gani a Ghana, a Chad, wai kai sunan kai kana ɗan jarida a harshen Hausa. Hausan nan kuma ka san duk duniya ce. Ka zo ka saka muhawara, ka zo ka zamna. Yanzu kawai sai ka ce a Niger kaza wa'annan masu mulki sun yi kaza, sun yi kara itace, ai bai kamata ba. Kaza gaban ka akai. Kasar ka ce. Ka sa abin kasar nan take ciki. To ka tsaya tsayi nan dai aikin jarida amana ne, ka tsaya ka gabatar da aikin ka fi sabilillah. Kar ka shiga haƙƙin wata kasa, kar ka shiga haƙƙin ɗan uwanka musulmi. Wallahi 'yan jarida ina ba ku labari, ina muku mai albishir. Idan muka rike amana, muka rike kanmu, muka zama to tsintsiya maɗaurinta ɗaya, wallahi muka rike tsintsiya maɗaurinta ɗaya, za mu ji daɗi, za mu yi kowa jin daɗi a cikin ƙasashenmu na Afirka. Saboda ba mu saki hanya muka bar wata hanya da wani zai shigo don ya haɗa muna. Ga Nijar da Najeriya an so a haɗa mu, Allah bai yi ba. 'Yan arewacin Najeriya suka taso da 'yan Nijar, mu uwa ɗaya uba ɗaya ne, Hassan da Usaini, ba wanda ya sai haɗa ko mutuwa gabaninmu da suka zo sun tadda wannan zumunta. Bayan da aka yi, bayan da za a yi kuma da Nijar. Nijar ba ta tsoro, Nijar ba kan wallasa ba ce, Nijar ba ta gudu, ba ta tsoro, ba ta ja da baya. Mu muna son abu akan gaskiya, mu tsara shi akan gaskiya. 'Yan jaridu mu haɗa kanmu, mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, mu bar yaɗa labarai na ƙarya, mu son junanmu, mu aje duk wasu makamanmu. 'Yan jarida an san shi da daraja da kima da kamantawa. Sannan baya da shi
ina mai cewa me yake da suna 'yan jarida waɗanda suke a nan babban birnin jamhuriyar Nijar Yamai da waɗanda suke cikin jihohi ƙungiya a shirye take kowa ya shigo, a shirye take, muna ma kowa marhaba. Sannan mu ba mu bar kowa ba, kowa namu ce ƙungiya. Muna muku barka 'yan jarida. A ƙarshe zan ce a riƙe darajar ɗan jarida, a riƙe ƙimarsa da Allah, a riƙe darajarsa, a riƙe ƙimarsa. Wani abun fa sai da ɗan jarida, ni ma zan gaya muku magabata. Wallahi in ba mu ku ba kowa kuke ba. Nan wani akwai a kama mu da muhimmanci da daraja, mu kuma 'yan jarida mu rage kwaɗayi. Sandayo ta zo da sukan mu saboda mu ba ma kanmu mutunci da muhimmanci, ban ce mu duka ba. Ina magana wasu bakin abin da zawadi inda na laihi ya fi mini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanne zai zabarmanci? In kana so kana iya zabarmanci ko Hausa. Ranka daɗe baka iya zabarmanci. Wannan to a wannan sai da interview ina musu zabarmanci. Saboda duk na riga na waɗi rai ko irin su ma su samu su ma jama'a assalamu alaikum. Da sunana Gimbe ko Sharaju, mataimakin magatakarda na babban birnin Yamai, jihar Yamai. Don ku na wakilci gwamnan jiha na Yamai da Allah bai ba shi ikon zakkuwa wannan taron ba. Don ku babban mai daraja, don ku directeur general na RTN da madame la presidenta wannan babban kungiya ta 'yan jarida masu amfani da harshen Hausa, masu daraja da sun kawaki wannan wurin, da ku 'yan jarida haɗin da sun ka zo da ƙetare da nan na cikin gida, duka muna muku fata da zuwa. Babban murna ta gare mu yau mu ɗauki magana a wannan wurin, kuma za mu amfani da wannan zakkuwa tamu mu miƙa godiya ta duka al'umma Yamai da kuma shugaba gouverneur general de brigade Asuman Abdu Haruna. Babban farin ciki na gare mu da yau a ce wannan ƙungiya taku cibiyarta tana nan cikin garin Yamai. Mun yi murna ƙwarai sosai. Wannan ƙungiya taku lalle kamar yadda president ta ga da ɗan jima kaɗan, kwanakin baya kun yi babban forum, babban gamuwa wadda ta sa ƙyan jarida na ƙasashen waje da mutane masu daraja sun kawo wakilci wannan forum da kun kai. Wannan forum mun kallace shi, duka duniya ta kallace shi, tunda abana da an kai shi kai tsaye kowa na saurare. Don ku wannan ƙungiya taku ta samu karbuwa, shine muna muku fatan alheri, muna muku fatan Allah ya ƙara riƙa, Allah ya sa kuma yadda kun ka soma da gaskiya kuma ku ƙari cikin gaskiya cikin wannan aiki naku. Don kamar yadda president ta gai babban aiki na aikin ɗan jarida, aikin ɗan jarida kamar da ta gai
shine shigayi gaskiya shigayi abin da an kai labari an ka same shi ka tace ka san menene a gaskiya shi menene a ƙarye shi don ku abin da a gaskiya ka ce gashi shine a gaskiya shi abin da a ƙarye shi ka ce shine ƙarye shi dan ka waye masu sauraron ka hankali su gane menene a gaskiya abin don ku shine aikin ɗan jarida don ku shine fatar da muke yi gare ku abu na biyu shine sai in ce lalle kamar yadda ta gai shugaban ƙasa General da Brigade Abdurrahman Chani Allah jagoranci tun da Allah sa sun ka ɗauki jagorancin wannan ƙasa kowa ya gani sun kama halussanmu maganganunmu da gaskiya shi yasa duk abubuwan da ake yi za ka ganin ana yin shi da yaren cikin gida don saboda 'yan ƙasa su san menene a cikin wace tahiya ta ake kuma wannan shine jagoranci don da an kawo turanci turawa sun kawo mana wannan abin na don su raba mu da inda mun ka fito me an ka yi shi a yaren cikin ƙasa 'yan ƙasa za su ji za su gane menene ake ciki wannan aikin tun da sun ka zo shine suke yi kuma alhamdulillahi kamar yadda ta gayi aiki dai shi na zuwa daidai kowa ya gani mutane ba kurame na ba sun gani mutane ba makahi na ba sun gani don da sun ka hau bakin gwargwado alhamdulillahi ƙasan nan kowa ya san abubuwa suna zuwa yadda ya kamata sun kula dama abin da kawo su ne a kawo canji ta rayuwa 'yan ƙasa a kawo canji cikin jagoranci na ƙasa don ku alhamdulillahi mu mu shine Allah ya ƙarika musu Allah ya sa a ci gaba da yin gaskiya don ku a takaice shine jawabin da zan yi don zan bari dai shi shiga cikin maganganun tarihin yadda ya kamata don ku ni na ɗauki dai magana na don ni muku godiya da zuwa ni muku barka da zuwa don ku shine a takaice dai abin da ya kawo don ku na gode assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yayi to jama'a salamu alaikum ni ne malam Abdullahi Kulbali ni ne DG na radio da talabishin na ƙasa gaba ɗaya ta Nijar da farko dai ina farin ciki da murna da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan ranar da ita ƙungiya ta Afirka mai amfani da harshen Hausa ta shirya wannan ta tsara wannan taro inda dai kun gani 'yan jaridu na ƙasashen waje musamman ma na Najeriya ga su nan sun zo tabarkalla kuma muna musu marhaban kuma muna fata yanda Allah ya kawo su lahiya ya maida su gida lahiya muna godiya da wannan tawaga da suka aiko domin ƙarfafa danƙon zumunci da yake tsakanin Nijar da Najeriya. Wannan ƙungiyar Afirka, 'yan jarida na Afirka na ƙasashe guda 11
lalle kam abu ne mai muhimmi na gaske, domin duka dai kuna iya shaida yau kun ga dai mugun aiki da jaridodi na tura suka mana a cikin ƙasashen Sahel da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Ba sai na ba da bayani ba. Kenan daidai ne wannan ƙungiyar da aka kafa lalle kam ta yi aikinta yadda ya kamata. 'Yan jarida namu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje na Afirka su ma su lura da cewa aikin jarida ba wasa ba ne. Yanzu dai mataimakin gwamnan jihar Yamai ya haɗi ɗan jarida kamata ya in yana ba da labari ya tatse, ya san menene gaskiya, ya san me ƙarya a ciki, amma ba ka je ba kana faɗan abin da bai kamata ba, abin da ya shiga kanka don an biya ka ko kana nema ka sa wa'ansu su ji daɗi. Ba wannan bane aikin jarida. Aikin jarida aiki ne na gaskiya, kuma ɗan jarida duk inda yake ya kamata a ce yana son ƙasar shi, yana son ƙasar shi, yana gurin ƙasar shi. Tunda yau dai fiye da shekara guda ita majalisar ceton ƙasa ta sojoji, kamar yadda Hajja Maryam ta faɗi ɗazu, kun ga dai ƙoƙarin da suke nan suna yi wajen tsare ƙasa, security kenan, wajen abubuwa iri-iri, in abin likita ne, in abin abinci ne, cimaka, in abin man fita ne, ta faɗi ɗazun nan, in kuma wurin fuskar gine-gine, inda kuna tuni abin bai jima ba an rage kudin siminti sosai. To kamata yi wannan jan kokari da majalisar nan take yi daidai ne a kama mata a cikin halshoshinmu na Hausa da zabarmanci da sauransu, don yanda Hausawa suka ce gani ya hiji. Kuma talakoki da suke daji da suke cikin karkara, in suna jin labari a cikin halsoshinmu sun yi ganiya. Ba a ce ka a yi turanci ba, amma ya kamata yanzu a ce da halsoshinmu ya kamata a yi aiki, don shi da gwamnati ma ta ɗauki mataki wanda gaban nan za a koya halsoshinmu Hausa da zabarmanci da sauransu a babban lakwal da take nan ƙasar Yamai ta jarida. Wannan ina ji wannan shekarar ma ta bana za a fara. To a ƙarshe dai ina murna kuma ina fatar wannan ƙungiya ta 'yan jarida na Afirka masu aiki da harshen Hausa, ina fata Allah ya sa aikin da za a yi aiki ne wanda zai samu ya yi nasara, don ƙasashenmu su samu su ƙara ci gaba. To a ƙarshe da ina fata kamar yadda na hudu da farko, baƙin nan da suka zo daga Najeriya, Allah ya sa aikin da ya kawo su a kammala shi lahiya, kuma Ubangiji ya sa su koma gida lahiya. Haza wasu sannan. En français? Interview ba? Da Faransai da Ingilishi kuma ko tunda 'yan Najeriya sun zo. Kenan banda ku yi traducer ya yi. A yi translate ya yi. Na yanzu ne yana da muhimmanci sosai na dantar to ku bari ya kare ta. Na gani.
a